To jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasancewar ku a daidai wannan lokaci. To bidiyon mu na yau zamu muku bayani ne akan yadda za ku iya download din game din nan na Good Hand. To na san dama daga yawa daga cikin ku sun san shi kuma da dama ba san shi ba. To a yau zamu nuna muku yadda za ku iya download din shi a Play Store din shi a kan computer. Idan waya ce da kai baka da computer za ku yi mana magana a kasan comment. Sai mu yi ma bidiyo da kuma da zai Allah da wannan ne sabon zanka a wannan channel da na subscribe da kuma kada ka mu da cikin bidiyon kai